da dawa habibi zaɓinka Muhammadu wanda ka ba aika ahadi na saman zo mai makka fadin matunana mabaruka da sahabu mazaje kun fama Auliya'ullah ban mancewa kyautuwar ku ta je gunkowa Shehu Tijjani mai kan tsaiwa jiyali ku ne sirrin baiwa Ibrahim in ya su gaisowa Shehu Rabi'u Aiman alfarma Assalamu alaika Habibullah Assalamu alaika Nabiyullah Assalamu alaika Garibullah Assalamu alaika Aminullah Assalamu alaika Siradullah Assalamu alaika Sirin girma Assalamu alaika ya Abdullah Assalamu alaika ya Nurullah Assalamu alaika Sibgatullah Assalamu alaika dan Abdullah mai cikar daraja kairu kalgilla Mustafa baban Ummu Kulsuma ma'aike dan maka baitoci arziki na ku aikowa ya ce dole ne ai in maka baitoci san ka ne ke cire duk kunci a gaban ka ake yin badance dan Allah da dai mini alfarma Sani na hawa zuwa rabo taimako na ka nema ba aibu ni ina nema ya habibu kai yarda da ne ya habibu ka cikin zuciyata da hubbo Mustafa Mahamudu uban girma kuma kai gasuwa a cikin ladab kun mai kyau ga tarin ladab Mahamudu uban masu ladab gaba na saba so adab dan girman ka sai kai ladab dan Aminatu mai tarin girma Annabi Muhammadu dan gata karfin dukkanin wani mai bauta ko ke raba dukkanin gata duniya duka aika yan tata ma aike ka mana duk gata dan ka mana babbar alfarma Assalamu alaika uban girma kai ne shugaba mai alfarma kai ke raba kyautar alfarma kyautar daga Allah sai kai ma kai a gode ka gara ma ka ji sarki mai tarin girma mai yawan toba gun Allah ne kuma dan gata gun Allah ne shugaban daga bayan Allah ne mai yawan bauta gun Allah ne mai yawan godewa Allah ne mai raba kyautar Allah ne ma bangare ne in tsara masa shi ne mai cika kuma ga isa ba isa a gabansa shi ya isa domin shi ke raba duk isa ya fi Dauda Suleiman har Musa Idrisa Ayuba Haduma girma daga Allah sai na kama zai ai ba wani tamkar ka karfe ai ba ya irin naka a halikan babu ya tamkar ka dole ne ai addu'a maka kai ne sarki ai mai girma alkiyama kai zaka tashi sannan sai kowa ya tashi kowa yana ta kai nashi aina ummati fadaka tashi girman ka anan za a nuna shi duk wajen kai ne mai alfarma Isha daga ke sai kwance ya matsayai daga kai sai ai baya an biya duka sun koma baya kai ke kallon gaba da baya tafiya malakuna bi baya girgize yana inuwa ce ma Mahamudu Mujittaba Mustapha asalin ka shiru ake yi ba ta fahim kullum da kake min fa jalabin da kake ta yi mun fa kara mini dan ahalin su ba wani girma kai ne girma taimako na gani ina nema kai ke da cikar daga alfarma san ganin kashe fa nake nema ce tanka ka sa har umme na alfe wa ike wani har nema wa afirka a kullum su ma
ahlul baiti ni ina tuba ko kai ni ga Fadima in tuba ko gaya mata ni kama na tuba sai da Fadima ina tuba ya rasulullahi ina tuba rahmar Allah mai alfarma anan zan tsaya in huta a dahir na kai zarata a karan nan ka fahimta ta domin sai dawa binta Fadima tunana yar gata dan Aliyu Hassan da Husaini ma Allah a gafirne wa rahamne wa afini wa abu anni Allah a sitirne warzuqni warzuqunil hikmata wal futuha wal fasaha di zahir rasulullahi